Salamu alaikum jama'a. Sunana Isa Tasiu Nasidi. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. A yau muna tare da ku a yadda zan gabatar muku da ɗan takaitaccen bayani da ya danganci wannan ƙwaruka da muke gani, waɗanda muke kiransu da suna ɗan adakawa a nan faɗin jihar Kano, musamman cikin gari. Wato shi wannan ƙwaro dangi ne na tururuwa ko kuma na kiyashi, ko in ce dangi ne na kwarkwasa, sai dai kuma duk ya fi su ya sha'ani, kuma ya fi su damu, ba shi da daɗin sha'ani gaskiya. Amma wannan ƙwaro da kuke gani ƙwaro ne da yake bibiyar duk irin wasu abubuwa da ake ajiyewa, ake amfani da su a gida, wato abubuwan da yake da maiƙo, ko kuma abubuwan cin abinci, ko kuma kayan abincin, da kuma duk wani abu da yake da ƙamshi, wanda ƙamshinsa zai iya ɗan tashi ya fita ko ƙaƙa ne. Wala abin da yake da maiƙo, ko abin da yake da ƙamshi, dabino ne ko tafarnuwa, ya danganta. Ƙamshin nasa mai daɗi ne ko mara daɗi, shi wannan ƙwaro bai raina ba. Zai zo ne yana da tarin yawa, cincirindo guda, zai zo a yadda kuke gani zai ringa shiga cikin abubuwanka ya lalata maka su. Wala yadi ne, wala leda ce, ko kuma kaya ne, ko ma mutum ne, kai kuma menene zai iya shiga cikinsa a cikin ƙanƙanin lokaci zai lalata shi. Wala abinci ne, gari ne na abinci, ko miya ce, dafaffe ne ko ɗanye, zai shiga ciki ya lalata shi kamar yadda kuke gani haka. Cikin gida ne ko kuma a waje ne, a ko'ina wannan ƙwaro baya raina wajen shiga, wala a gida wala a waje. To wannan ƙwaro gaskiya yana da addabar mutane, ya addabe mu, ya addabi mutane, musamman mu mutanen da muke cikin garin Kano, ko kuma cikin gari na faɗin jihar Kano. Wannan ƙwaro kuke gani za ku gan shi ja ne, ƙananu ne, bai kai girman tururuwa ba, sannan kuma bai kai girman kwarkwasa ba, amma kuma ya fita damu, ya kuma fita rashin daɗin mu'amala, don bala'i ne wannan ƙwaro da kuke gani. Zai shiga, gashi yana cizo idan ya hau jikin mutum, ba kamar kiyashi ba da iya yawo ko kuma tafiya zai dame ka da shi a cikin jikinka. Wannan ƙwaro da kuke gani zai ringa cizon ka ne, kuma yana damun ka. Zai shiga duk wajen da yake yana ba da ƙamshi ko smelling a jikinka, ko da gumi kai ka cire kaya zai iya zuwa ya zo ya shiga cikin wannan kayan. Zafin rana baya damunsa, ko kuma wani sanyi. Abin da yake damunsa ko kuma abin da yake kashe shi ne hoda wacce ake zuba wa ƙwari, ita take kashe shi. Sannan kuma abin da yake hana shi fitowa shi ne sai da irin siminti da ya ɗauki zafi sosai, amma wai don ƙasa ko kuma irin wannan interlock ba ta hana shi mu'amala a cikin yanayin rayuwarsa. Shi haka yake rayuwa, ga shi da damu, ga shi da yawa. Wannan ƙwaro ya zama mana bala'i, sai dai jama'a a taya mu da addu'a, Allah ya yi mana, kuma sannan Allah ya kawo mana tallafi na ɗauki, ya mana maganinsa. Ana kiransa da suna ɗan adakawa, mu haka muke kiransa a nan garinmu na jihar Kano. Ban sani ba a wasu garuruwan na gefenmu na garin Hausawa, ban san da wani irin suna suke kiransa ba, amma dai yana zubi ko kuma yana shige da kwarkwasa. Kun gan shi nan. Wannan shi ne ɗan ƙaramin takaitaccen bayanin da dama nake son zan yi akan wannan halitta ta Allah, ko kuma wannan ƙwaro na Allah, wanda wannan ƙwaro gaskiya kusan zan ce bala'i ne da yake addabar mu. Jama'a a taimaka da addu'a, a taimaka mana da addu'a, sannan kuma a yadda kuke gani wannan shi ne yadda yake. Kun gan shi guri-guri, kashi-kashi. Nan a waje ne, gashi nan ta cikin interlock, zai ringa biyowa. Ɗan ƙaramin abu ne, mai ne ɗan ɗiga, ko abinci aka ci, ƙashi aka tauna, ko kuma ko me aka yar, yakan iya zuwa. Ba ruwansa da wai an yi shara ko ba a yi shara ba, a'a
abin da yake duba kawai me aka ajiye, abin da yake da maiƙo ko kuma abin da yake da ɗanɗano ko abin da yake da ƙamshi. Bai damu da sai ya shiga cikin siga ba saboda siga ba shi da ƙamshi, amma in ka ajiye dabino zai iya shiga, zai iya ragargaza leda baka. Idan ka ci abu mai maiƙo kayar, za ka zo ka ga sai dai garin ita leda guda za ga ta yi gari. Idan yanki ne bai kyale teloli ba, dan tela za ka iya zuwa ka ɗaga yadinka ko shadda ko atamfa, za ka yanka sai ka ga yayi kamar algarara, ma'ana yayi huda irin kamar huda ta net, duk haka ya lalata yadin duk tsadarsa. Sannan kuma idan a cikin gida ne, in ka dafa abinci zai shiga maka cikin abinci, ba dai shi da tabbas a cikin komai zai iya shiga. To sai dai Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimaka. Na gode da lokaci da kuka bani kuka saurari, na gode da lokacin ku da kuka bani kuka kalla kuma kuka saurari ɗan taƙaitaccen bayani game da wannan ƙwaro. Mun gode. Shatta su Nasiri, har kullum ina tare da ku. A ci gaba da bibiyar wannan peji nawa ko kuma wannan shafi nawa na Facebook domin ganin irin waɗannan abubuwan halitta na Allah subhanahu wata'ala yadda ya yi mana, abubuwan da suke taimakon mu ne ko kuma abubuwan da muke jin daɗin rayuwa da su ne ko kuma waɗanda ba ma jin daɗin rayuwa da su. In Allah ya aka ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwa. Na gode. Sai an jima kuma tashi lafiya.